Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Masoya masu sauraro Assalamu alaikum, ga mu ɗauki da sabon littafin ku mai suna Karuwan Zamani. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu, yanzu za mu shiga cikin shirin a kashi na farko. A Sokoro, Abuja. Wata sansanyar iska ke kaɗawa yayin da bishiyu ke rangaji. Iskan nan a hankali take ratsa jikinta. Kasancewar kayan jikinta marasa nauyi ne. Miƙatai ta tashi tsaye, ba ta da tsayi sai dai Ubangiji ya yi mata ƙira mai kyau mai ɗaukar hankali. Duk wanda ya kalle ta. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja, ta ɗauki wayarta da ke neman ɗauki, ta kara a kunna ta ce, "Eman, yau ba na jin zan iya attending lecture, so idan kin ga da faraga ki yi min kawai attendance ɗin." Saurarawa ta yi domin jin me Eman za ta ce. Jan ƙaramin tsaki ta ce, "Ni wallahi na manta ma, gwara ni da ku, yanzu kina ina ne nake jin tashin kiɗa, kar dai a kulab kika kwana." Dariya Eman ta ce, "No, ba a kulab na kwana ba, ina mai tama ni da su ji. A satin nan nake so na koma gida saboda Islam ta ce momi ba ta da lafiya, so ina so na je na gaya jikinta yake, amma kafin nan ina so na yi solving wannan matsalar da nake ciki, har yanzu ba mu cimma matsaya ba. Idan har ya takura zan saki bidiyon, ba abin da ya dame ni, abin kunya baya na bashi." Zama ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ta ce, "Ke wannan ita ce matsalarki, ni ga babban matsalar da ke cikin gidana, wannan shege yarinya mai kama da zubin karuwai, wai jibi za ta zo karatu a kuma nan gidan za ta zauna. Wannan matsalar ita take damuna wallahi, gashi Maiman ya kasa fahimta. Na fi so na yi rayuwa ni kaɗai ni da mijina. Kuma kin ga idan har ta zo za ta saka min ido ne a cikin rayuwata. Ni ina tunanin tunda ba so na suke ba, CID aka turo ta, kuma wallahi wannan yarinyar duk buɗewar ido na tafi ni." Dariya Iman ta ce, "Jawahir, me kike tsoro? Ko dai abin da kike wa wasu kike tsoron a yi miki shi, amma in ba haka ba, ban ga abin kin ta zo ta zaunar miki ba. Idan ta yi miki ba sai ki ci kutumar ubanta ba, ki nuna mata ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Ina mamaki ke abin da kike yi kaɗan ne a kanta." Shiru tana sauraron ta, sannan Jawahir ta ce, "Haka za a yi wallahi, sai ta gwammace zaman hostel akan zaman cikin gidana. Yanzu idan ta zo zuwan da kuke yi kuna sakewa, babu fa wannan shikenan magana ta ƙare. Ni ma 'yan waɗanda nake kawo muke rakashewa, babu wannan. Kaf danginsu a rasa wa za ta zauna ta yi karatu a hannunsa sai shi. Ke fahimtar da ni, akwai aure tsakaninsu ne, wannan abin da kike yi yayi yawa, ko dai kishi ne." Iman ta faɗa tana danna dariyarta. Wani ashar Jawahir ta ce, "Bara na turo miki picture ɗin Najila, za ki san dole na tashi hankalina. Kin san namiji ɗan kunama ne, ba a shaidarsa." Iman ta ce, "Haka ne wallahi ƙawata, kar ki manta turo min pics ɗin nata." "Shegiya, na fasa turo miki saboda tsabar son tsegumi, har so kike na turo miki." "To ba zan turo ba, duk sanda ta zo kya ganta," cewar Jawahir. Dariya Iman tana kashe wayarta. Tashi Jawahir ta bar danin ɗin, tana fita wanda yake kula da gurin ya kwashe kayan da ta yi amfani da su. Tura kofar da za ta sada ta da min falo turus ganin bakon al'amari, da ƙyar ta iya saita kanta ta ce, "Sweet, saukar yaushe?" Gabanta yana lugudan uku, har ga Allah ba ta son abin da ya tsira, kwanan nan sai ya dinga dawowa ba tare da ya faɗa mata ba. Zama ta yi akan ɗaya daga cikin kujerun alfarma na falon, ta ɗauke kai daga kallon Najila da take danna waya. Ba tare da ta kalli inda Jawahir take ba ta ce, "Ina wuni, lafiya?" kawai ta ce, ta mai da hankalinta kan mijinta. Ɗaukan filo kes ta rungume, ta kashe idanuwanta tana aika mai da wani irin kallo mai rikitar da wanda aka yi domin shi. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Sweet, ka ce min sai jibi za ta taho, canja rana ta yi kenan." Hannunta Jawad ya kama tare da aika mata wani irin saƙo, yana yin message ɗin hannunta. Tari na Jala ta yi domin an karar da su ba su kaɗai ba ne. Da sauri ya dawo cikin hayyacinsa. Idanuwansa har sun canza launi ya ce, "Jawahir, kai ta ɗakin da za ta zauna." Tashi ta yi tana sakar wani shu'umin murmushi ta ce, "Ƙanwata, za ki iya tashi, sori fa na rage miki jin daɗinki." Tashi na Jila ta gyara zaman hijabinta da yake jikinta, ta ɗauki trolley bag ɗinta, ta fara tsayawa ta ba tare da ta juyo ba. Ita daman ta daɗe da sanin cewa zuwanta gidan ya Jawad akwai babbar matsala, tana da gudun wulakanci, don haka wallahi wataran dole su kwashi an kallo.
in har Jawahir ta ci gaba da yi mata haka. Wannan wani irin rashin haƙuri ne da rashin kunya a gabanta suna yunƙurin aikata abin da ba daidai ba. Tana cikin wannan tunani ne ta ji ya ce, je ki zan saka ɗaukar miki ita, ki daina ɗaukar kaya masu nauyi. To kawai ta ce ta bar jakarta a nan. Buɗe mata ɗakin ta shiga ta kwanta a tangamiman gadon da ke cikin bedroom ɗin. Bin ko ina take da kallo, tashi ta cire hijabinta. Wayarta ta ɗauka ta lalubo nambar Hajiya, bugu ɗaya ta ɗauka. Fashe mata da kukan shagwaba ta ce, Hajiya, wallahi ba zan iya zama a cikin gidan nan ba. Anti Jawahir ba ta da kirki, ni na fi son na zauna a gurin ya Aliyu. Na fi so na yi biyu ke dan Allah, kuma da ni can tunda nan ko admission ba su fara bayarwa ba. Hajiya ta ce, Najala, yanzu ke da a ce aure ake miki ya kenan, tunda kika ji zancen tafiyan nan, kika ɗaga hankalinki. Kin san dai halin family ɗin abbanku. Duk abin da suka tsara ba wanda ya isa ya ja da shi, don haka ki yi haƙuri har ki gama zama, ki dinga zuwa hutu, ba wai dindindin za ki zauna ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, ina su Adal suke, abbanku ya tafi da su gidan Ammi, cewar Hajiya. Najila ta ce, idan sun dawo ki ce ina gaishe da su. Hajiya ta ce, to za su ji insha Allah. Sallama suka yi ta kashe wayar, juyowar da za ta yi suka haɗa ido da Jawad, da sauri ta ja da baya, ɗaukan hijabinta ta saka. Kasa cewa komai ta yi, ƙirjinta na tsananta bugu, har ga Allah ba ta son wannan kallon ƙurillan da ya Jawahid yake mata. Shi ko kunya baya ji, ta sha kama shi yana kallonta, sai dai ya waske. Turoli ɗinta ya shigo mata da ita, sannan ya ce, duk wani abu da kike bukata ki yi min text message, zuwa gobe insha Allah ina ga zan tafi Dubai. A hankali ta ce, na gode sosai, Allah ya ƙara arziki, ba na buƙatar komai Abba ya siya min. Kafarsa ya ɗora a kan gadon, ya jingina da bango ya ce, ba kya jin zafi ne? Da sauri ta jiyo jin maganarsa, waskewa ya ganin rashin dacewar maganar da ya ce, baki kunna AC ba, kin zauna haka. Ajiyar zuciya ta sauke, da har sai da ya jiyo lokacin da ta sauke ta. Fita ya dafa kansa, me yake shirin aikatawa ne? Cin karo suka yi da Jawahir ta ce, abincinka ya haɗu, wanka za ka fara ko cin abincin? Kai wa Najila nata, ni sai na yi wanka zan ci, ban sani ba ko tana jin yunwa. Da sauri ta kalle shi ta ce, she is just a girl, this is my house, not hers. If she is hungry, she should just pick up. I will go and prepare your bath water. Kallon ta yi da sauri ta haɗe sauran zancen nata, kicin ta shiga, ranta duk a ɓace. Wayar ta ce ta yi ringin, da sauri ta ɗauka ta ce, zan kira ki, ya dawo bana cikin nutsuwata. Tana faɗar haka ta kashe wayarta, tana sauke gwaron numfashi cikin takaici, ta haɗa komai a cikin tire, zira wayarta ta yi a aljihu, ta ɗauka kai tsaye. Ɗakin Najila ta nufa, ko da ta je ba ta yi nokin ba, ta shiga, tarar da ita ta yi ba ta cikin ɗakin. Sai dai motsin da ta ji a toilet, saki ta ja, ta ajiye a ƙasa, za ta juya Najila ta fito daga ita sai tawul. Gaban Jawahir ne ya faɗi, ta raina kanta. Wani abu ne ya tokare mata makogaro, tabbas sai yarinyar nan ta bar gidan nan. Idan fa za ta iya tunawa da aure a tsakaninsu, to idan shi ya zo ya ganta a cikin wannan halin ya kenan. Da ƙyar ta iya saita kanta ta ce, gashi nan. Tans kawai ta ce ta zauna a kan stool, tana tsana gashinta na buzayen asali. Bugo mata ƙofa ta yi, murmushi na zula ta ce, mahaukaciya, duk wancan abin da kike yi a kan yaya ne, insha Allah sai ya yi mata 3 bayan ki. Gama shiryawa ta buɗe tirolinta, ta ɗauko doguwar riga ta wani material, an mata ɗinkin tilan, daga sama rigar ta buɗe, daga ƙasa ta tsuke. Kulle ƙofar ta yi, ganin ita kaɗai ce ba kowa, kawai sai ta cire tawul ɗin jikinta. Bura ta saka da fan, sannan ta saka rigar, dan dai saman da faɗinsa, amma duk da haka ya fito mata da ƙirar jikinta. Tafke gashin kanta ta saka chaftali cap, feshe jikinta da turare, ta zauna. Buɗe abincin ta taɓa ɗan bakinta, ita irin waɗannan abincin na Turawa bai dame ta ba. Ɗanɗanawa ta ina ba za ta iya ci ba, daman tun a ido ta ga ba za ta iya ci ba, gashi hanjin cikinta har wani curewa suke kurikuda saboda yunwa. Tashi ta buɗe fridge, banda lemo da ruwa ba wani abu da zai iya tare mata yunwa. Tashi tsaye ta kama ƙugunta, to yanzu ina ta dosa kenan. Gaskiya ba za ta kashe kanta ba. Don haka ta ɗauki mayafinta ta yafa ta fito. Ɗauke kai ta yi lokacin da ta gansu hannunsa a sirƙe da juna suna sakkowa daga kan staircase tamkar wasu tattabarai. Ta baki ta ce, aikin banza, wannan anti Jawahir ɗin 'yar uwar karuwa ce, sai wani nanike mai take, shi kuma tantiri sarkin aure yana biye mata.
Ta faɗa haka a cikin zuciyarta, cikin barikanci ta ce, Sista, akwai abin da kike bukata ne? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, daman ba zan iya cin wannan abincin ba ne, zan girka da kaina. Dafa goshinta Jawahir ta ce, na manta baki saba ba cin irin wannan abincin ba, sai local dishes. Murmushi ta ce, ai yana da kyau mutum kar ya watsar da al'adarsa. Good girl, haka ake so, ga kicin ɗin can, ki je ki dafa abin da kike so, cewar Jawahir. Bata ce komai ba, ta juya ta bar gurin. Dining table suka nufa, Jawad ya ja mata kujera ta zauna, shi ma ya zauna. Sabin ɗinsa ta fara yi ta ce, sweet, baka ce komai ba, maganar tafiya Turkiya da zan yi bikin zi. Yana fa matsowa, ya kamata mu yi abin da zami. Wallahi su mami ma ni suke jira, 1 month kaɗai fa zami, amma duk ka bi ka ɗaga hankalinka. Za mu dinga video call, na san abin da kake nufi, komai za mu iya yi ta video call. Kasa kai cokali bakinsa ya ce, video call me zai saka, banda ƙara tunzurawa. Wani numfashi ta furzar mai huci ta ce, sweet, idan ka hana ni tafiyan nan ba kai min adalci ba. Mutane nawa ne suke amfani da video call kuma suna enjoying mode ɗin. Please, I begging you, ka bar ni. Yanzu siyayyar zi na kasa zuwa. Ka tuna lokacin aurenmu, mene ba ta yi mana ba. Dan yanzu za ta sake aure sai kuma ni na kasa yi mata abin da ta yi min. Ba na buƙatar kuɗi, kawai so nake na taya ta zaɓen kayan ɗakinta da wasu abubuwan tunda daga can har ƙatar zamu. Lumshe idanuwansa ya ɗauki tishu ya goge bakinsa ya ce, zan duba na gani. Riƙe hannunsa ta ce, kai ma fa tafiya za ka yi, ka taimaka ka bar ni. Hannunta ya riƙe ya ce, Sukulfa, ya zaki da karatunki, wa zai zauna a gidan? Gumi ne ya karyo mata, ta san shi sarai da ɗabi'ar son ta yi karatu ta ce, amma yanzu muna first semester ne, so karatun bai kankama ba, kafin na dawo komai ya kankama. Gidan kuma ga na jina nan, me zai faru da ita? Da a ce ta yi aure da yanzu tana gidan mijinta. Ƙura mata ido ya hura mata iska da sauri ta lumshe idanuwanta. Murmushi ya ce, zan shiga study room, zan yi aiki, ki huta lafiya. Binsa ta yi da kallo ranta duk ba daɗi, kullum addu'arta Allah ya sa ya bar ta tafi wannan tafiyar. Tashi ta yi ta shiga ɗakinta, ta murzaki, ɗauko waya ta yi a cikin aljihunta, ta lalubo wata namba ta yi diyalin. Ringi ɗaya aka yi fikin call ɗin cikin sauri ta ce, ka bani lokaci mana, har yanzu ya ƙi amincewa. Ka san ba zan iya tafiya wani guri ba tare da izininsa ba, amma ka kasa fahimta. Jawad yana da tafiya da tsayawa akan ra'ayi ɗaya. Na lura duk irin ƙoƙarin da nake ba ka gani, kullum da kai nake kwana da kai nake tashi. Idan ka faɗa haka ba kai min adalci ba. Mutumin nan yanzu abubuwan da kake min kamar ya fara zargina. Dole mu bi komar a sannu, kar kwaɓan mu ta yi ruwa. Shiru tai tana saurarawa domin jin me zai ce. Kit ta ji ya kashe wayar. Ciro wayar tai tana jan ƙaramin tsaki. Buɗe ɗakin tai ta fito bata gansa a falo ba. Zama tai akan kujera tana girgiza ƙafa, ranta duk a ɓaci. Idan Jawad ya hana ta tafiyan nan tabbas ya gama da ita. Ga wannan ƙaddarar da ta zo mata, kanta ga baki ɗaya ya kulle. Ta ma rasa me za ta ce, da sauri wata shawara ta faɗo mata zuciya. Duk yadda aka yi momin Jawad bata san da zuwan Najila ba. Da sauri ta ɗauki wayarta, ta lalubo nambar Ummi, bugu ɗaya Ummin Jawad ta ɗauka. Jawahir ta ce, Assalamu alaiki Ummi, barka da yamma, ya su Taufik. Cikin isa da nuna ƙasaita Ummi ta ce, wa alaikas salam, barka dai, suna lafiya, da fatan kuna lafiya. Gyara zama ta ce, wallahi Ummi, lafiya kalau alhamdulillah. Ummi ta ce, masha Allah, haka ake so. Ya kaɗaici kuma. Wani murmushin jin daɗi ta ce, domin an taɓo mata inda yake mata kaikayi ta ce, ya ma dawo ɗazu, abin da ya saka ni jin daɗi ma tare suka dawo da Najila za ta yi karatu a nan. Da sauri ta tashi, hadiman da suke mata tausa a ƙafa sai da suka tsorata saboda tashin da ta yi na bazata. Da kuma hanzarinta tamkar ta ga wani abin ki. Cikin tantance zancen Jawahir ta ce, wace Najila, yaushe Jawad ya dawo ƙasan nan ban sani ba, kuma bai sanar da ni ba. Murmushin jin daɗi ta ce, Najilan Hajiya Farida, ɗazu ya dawo bai daɗe da dawo ba, ina ga sai ya nutsu zai kira ki ya sanar da ki. Cikin tsananin ɓacin rai ta ce, yanzu haka tana cikin gidanki? Lalle yaro bai san wuta ba sai ya taka, da zaki ce kina ga sai ya nutsu. Wannan wani irin kini bibi ne. Tafiya ya fa Yola, daga dawowarsa ina Jalingo bai sanar da ni ba, balle yazo. Na gode da sanar da ni da kika, sai an jima. Kitta kashe wayar, wani tsallan jin daɗi Jawahir ta yi tare da rawa. Wannan game ɗin ta san ita ce za ta yi winning.
wataƙila zuwa gobe ta yarda da ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. Ummin Jawad lafiya ce. Wannan Bob ɗin ta san gabaki ɗaya ahalin alƙali Mudassir ɗan Muzu da su zai tashi, sai Ummi ta yamutsa hazo, zama tana cewa duk mutumin da zai hana ni kwanciyar hankali a gidan mijina, to tabbas ina da bom mai tashin rayuwar mutum ga yawo jini na wuce. Wata dariya ce ta zo mata ta mugunta lokacin da ta ga Najila da plate ta fito daga kicin. Baba a house ta faɗi da ɗan ƙarfi domin Najila ta ji ta. Sare ta ji furucinta sai dai ba ma ta nuna ta san me take faɗi ba. Wuce ta koma ɗakinta. Wannan kenan. Jalingo, Taraba State. Sai zagaye tangamiman falon take wanda ya cika da kayan alatu na jin daɗin rayuwa. Tunda suka yi wannan maganar da Jawahir take buga nambar Jawad amma ba ta shiga. Altab ne ya shiga, daga shi sai riga amlet sai wando kwata, ga wata uwar sarƙa a wuyansa sai ka ce jikan Bammali. Cikin sauri ya ce, Ummi, lafiya naga kina ɗawafi? Altab, ba dole ka ga ina ɗawafi ba, wallahi lamarin dangin mahaifin Jawad ya ishe ni. Dole mu yi fito na fito da su, haba, wace irin jaraba ce, su bar min ɗana ba ruwansu da shi. Zama ya ce, Ummi kenan, Allah ya kyauta, amma dai lokacin da kika tafi kika yi fishi, wa ya rike miki shi? Ni wallahi duk irin waɗannan abubuwan dama za ki gane ki daina saka kanki a ciki. Ji ta yi tamkar ya zuba mata wuta a fuska ta ce, lalle Altaf, sai yau na ƙara tabbatarwa shaye-shayen da kake ya taɓa maka ƙwaƙwalwarka. Ka fice ka bani guri, wanda baya kishin kansa. Tashi yana so sa sumar kansa da ya sha gyara ya ce, kuɗin hannuna sun ƙare, me zan samu ne? Ubanka za ka samu Altaf. Wallahi na gaji ka nemi sana'a ka fare. Kuɗi na ba na sharholiya bane, ba na tara matan banza bane. Idan ka yi zuciya ka tafi ka nema. Duk wani abu da kake yi a guest house ina sane da kai. Wallahi ka guji ranar da zan faɗa wa Jawad. Altaf ya ce, to shikenan, kar Allah ya sa ki bayar. Wallahi ba za ki gani ba. Tunda haka kika ce, zan ɗingima miki babban aiki na bar ƙasar. Ba dai kin fara tsanata ba, dan ina faɗa miki gaskiya da kuma munafukai da suke hure miki kunne. Anyway, da ke za su gani, Yasin daga nan zuwa ƙarshen shekarun nan, kowa zai ga abin da zai faru da shi. To, masu sauraro, zan dakata a nan a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Karuwan Zamani, wanda Yasmin ta wallafa. Idan kai ko ke ba kuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.